Tabbas ba ƙaramin dalili bane zai saka mace ta ce a barka ka Mareta domin ka huce akan takaicin abin da ta maka. Ina dan mata lafiya na ga kina ta sauri, na zuwa ne haka. Wallahi wancan zan gani. Can gurin? Assalamu alaikum. Amu alaikum salam. Ya yake? Lafiya lau. Dan Allah idan ba damuwa magana ne ke so ya Sanin kanki ne ina yin aiki, gaskiya yanzu ba ni da lokaci. Ka san tun da hannu ta ko kafa na zo wurin ka san abu mai muhimmanci. Sanin kanki ne, ke ma kin san cewa yanzu ba na da lokacin ki. Kuma duk abin da zan yi ban san abin da zai bata min lokaci yanzu a rayuwa na. Da dai ka tsaya ka ji ko me zan faɗa maka. Dan Allah na so baka hakuri ne akan abin da na maka. Na yi tunani na ga babu mai suna da gaskiya sai kai. Dan Allah ka yi hakuri. Tun a da baki fahimci hakan bane sai bayan da kika yi min wulakanci. Na faɗa miki wallahi in matukar baki wuce kin bar wurin nan ba za ki bata min aiki na. Wallahi zan yi miki rashin mutunci da duk ba kya tunani. Abba Ahmad. Dan Allah ka yi hakuri. Kai! Bayan Allah zo muna zo da Allah. Asalin so. Baiwan Allah, me zafi haka? Me zafi a ce kamar ki haka nan ki tsaya wancan kaskantaccen lebura ya zo ya daga hannu ya ce zai mare ki? Malam, da ka san wancan waye da baka ce mai kaskantaccen lebura ba. Wancan kaskantaccen leburan wanda mahaifiyansa ma ba ta da lafiya ya kasa biya mata kuɗin da za mata aiki a yi mata magani, talaka. Ina zuwa, ina son ki fahimce ni. Wancan da ke gani talaka ne, bai da komai. Na fi shi kuɗi, na fi shi komai. Ke wannan ginin ma da ke gana yi, nawa ne? Baki ma yi kalan shi ba, baki dace da shi ba. Ta ya za a ce ki tsaya kaman wannan? Me na sama ya ci balantana ya ba na ƙasa? Aba. Shi ne farin cikin rayuwa na kuma wanda ya canza rayuwa na daga duhu zuwa haske. Shi wancan leburan? Shi fa. Ni ko zan so in san wani abu ne wancan ya yi maki a rayuwanki da har ya maida rayuwanki daga cikin duhu zuwa haske. Ba za ka gane ba. Tabbas wancan bawan Allah da kake gani ya tara abubuwa da yawa wanda ba kowane namiji yake da shi. Wancan da kake gani inda shi ne yake da arzikin da kake da shi, ba zai iya saka ka aikin wahalan da kai ka saka shi a nan ba. Ina tunanin ka san cewa mahaifiyar shi tana gida ba ta da lafiya. Yanzu ma aikin da ya zo yake yi ya zo neman mata kuɗin magani, wanda kuma ni ce sanadiyan faruwa haka gaba ɗaya. Ban so ka hana shi ya mare ni ba. Domin har idan magani da ya min zai iya samun sauƙi a cikin ran shi har ya yafe min laifin da na mishi, na ji daɗin haka. Ya saka min da alkhairi da yawa amma ni kuma sharri na bi shi da shi. Gaskiya ne maganar da kika faɗa min, kuma wannan maganar da kika faɗa min ya sa na ilmanci da abubuwa da yawa. Ba damuwa, ina iya tafiya, bari in je in gani shi. Shin wai menene budurwar nan ta aikata ma saurayin nan da har ya tsane ta haka? Sannan kuma menene Alhaji Hadi yake kokarin sakawa a zuciyar shi a yanzu? Ku biyo mu a part 2 domin ganin yadda abin ya kasance. Ku yi sharing sannan ku rubuta part 2 a comment section. Mun gode.